ne Dr. Idriss Abdulaziz shi ne takin da to bari in faɗa mu koda abu biyu ko uku wayanda ba ku sani ba game da dokta, musamman ni wayanda sun ka shafe ni. Dokta, ina da malamai biyu Najeriya waɗanda irin taimakon da sun ka yi mini da goyon bayan da sun ka bani lokacin da ina cikin halin jarabawa, to ni ina da ƙudurin cewa da zan goya su malaman nan guda biyu, in goya su in taka ƙasa in taimaka in yi ɗawafi da su in yi sa'ayi in yi jifa shedan suna ga bayana in dawo da su, wallahi ban biya su abin da sun kai mini ba. To wallahi dokta yana cikin mutanen nan biyu da Dr. Idriss da Albaniy Zaria. Waɗannan lokacin da Allah ya jarabce mu da jaraba zuwa take yi. Dokta sai da ya nika gari, wasunku lokacin suna ƙanana amma wasunku sun sani kila tare da su. Sau biyu dokta yana nika gari ya babbauci ya ce Sokoto saboda ni kawai. Cikinku dawa an kai tafiyan nan. Ka gani, kaga yan ƙwarori na rage ko saura duk suna yara. Tafiyar farko akan me an kai ta lokacin da ina tsari gidan yari, abu ya ƙi cinyewa, babu shari'a babu saki. Shi yasa ai lokacin da an ka tsari dokta, ni ta shari'a wasa ce, saboda kwana biyu kwana uku alƙali ce ya bada shi beli, ni gaba ɗai beli ya gagara. Har court of appeal muke wurin baɗan beli amma abu ya gagara. Magistrate court sun haƙi bada mu beli, high court ta ƙi bada beli, mun ka ce court of appeal, sannan babu court of appeal Sokoto, Kaduna take, har Kaduna lauyoyin mu zo amma still dai an kasa bada mu beli. To lokacin nan da abubuwa sun karkirkice, to zagi ya kai masu azalumman na lokacin nan inda ya haƙai, sai an ka watsa ai in Bello Yabo ya koma kotu za a ba da shi beli, sai magana ta watsu. To lokacin komawa ta kotu 1 ga watan September 2004 ranar Naraba ce, magana ta kawo hannun Bauchi saboda jin daɗi. Dr. Idriss ya tadda mutane, motoci an ka ɗauka saboda an ce za a ba da ni beli, za suna su tarbi ɗan uwansu za a sako shi da gidan yari. Motoci ba wai mota guda ba, motoci an ka cika da Bauchi an ka buga an ka ta yi. Sun ka zo 1 ga watan September da za a kai da an ka ce za a ba da ni beli, ranar Narba ce, don haka tun ran Talata sun ka sun hakwa na Sokoto. Gobe an ka shiga kotu da su kuma shiga kotun sai yayi albarka sun haga abin da ke faruwa. Ran nan ni ga bala'in da ido na ban taba ganin iri ne ba. Gwargwado ana cewa bani da tsoro amma wallahi ran nan sai da zuciyata ta kada. Saboda abin da ya faru, ashe plan ne an ka shirya. A kashi Bello Yabo, a kashi wasu na tare da shi. Plan an ka shirya. Don haka ranan nan da masu sun Bello Yabo da waɗanda gwamnati na gayyato, insha Allah ta'ala ba a kasa mutum aƙalla 3,000 kotun nan. An ka ɗauko mobile, an ka ɗauko 'yan sanda da bindigogi, amma wallahi sai da mutane sun kai overpowering ɗinsu. An ka zo to irin mutanen da sun kai to lokacin nan duk an ka yi rikicin da ni dai da ido na ba taɓa ganin irinsa ba. Da alƙali, da rijistara na kotu, da lauyoyi da na gwamnati da lauyoyin Bello Yabo, wallahi kowa haka jiki ne kai wanda kasa an yi maɗan tauri kiɗi. Saboda tsoro. A ce masallacin nan shine kotun, to mutane sun 'yan sanda da mobile sun zagaye kotun, su ko mutane sun zagaye 'yan sanda, an ka zagaye su. To da magana ta tabbata ba beli za a bayarwa ba, to zo ka ji ashar. Almajirin Bello ana babaki in yayi ashar, sai an kalli alƙali a ce don kaza ubanka dole sai ka sakai. Sai daga bayan mun ka gano ashe masu ashar ɗin nan ɗauko su ne an kai saboda a samu kafa. Ashe ba mutanen Bello Yabo bane, gwamnati ta ɗauko su. To haka da an kai abu babu kyau, mu ga mu zaune cikin kotu,
ga Malam Musa, ga lauyoyinmu, ga lauyoyin gwamnati, ga 'yan jarida, gawa, amma yanzu ko duk wanda a cikin kotun na ya riga ya sadaka. Babu wata hanya da za a bi a fita. Kalla la wazara illa rabbika yawma idhinil mustaqar. To haka shikenan sai ɗaya daga cikin lauyoyi na sai ya ce Malam Musa Loko a karama kalla ka yi musu magana mana. Sai ni ce musu magana shi yasa su. Ba shi yasa su mallaki ale su. Duk wanda za ta faru ta ba ta faru ba. Don lokacin nan mu ko komi ba mu gudu. Ba mu ƙi ba lokacin nan duniya ta tashi ba. Don haka in ma mutuwa ta tun da dai kotu ciki take ba ni ɗaya zan mutuwa ba duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba. Cin Ballo Musa ya kyale su. Daɗa an ka yi ta yi sai an ka ce to rijistira ya kawo waran ɗin Bello Yabo a sake wata rana. Rijistira saboda ruɗiya ya rasa inda ya sa waran. Ya ruɗe. Alƙali ya fita da cikin kotu ya tafi cikin can ba ina hanya take ko ina ba ka zuwa ɗan kaza ran nan ɗaya dinga ana zagi alƙali cikin kotu yana bisa kujera kuma komi bai iya yi. 'Yan sanda ɗan sanda ya yi kokin bindiga ya bai sai yaro ya ce halbo don ubanka halbo. To haka dai an kai abubuwan nan to alhamdulillah duk rikicin da an kai ranar nan gaban idon Malam Idriss yana tsaye shi bai shigo cikin Allah ya tsare su ba shigo cikin kotu ba. Suna tsaye da shi da tawagar da sun ka zo gaba gare su an kai. To ɗaya kenan. Sai na biyu zuwan da yayi Sokoto kuma akwai ɗan uwanmu Malam Umar dan mai shiya. Muna tare da shi Allah ya gafarta mai. Yadda an haka shi Malam Ja'far an kashe Malam Albaniy haka an kashe Malam Umar dan mai shiya. Hakan ga kuma Malam Idriss kuma ya koma jan tawaga mai ƙarfi motoci an ka cika kuma an kai muna wa'azi. An kai muna jaje. To lokacin nan na fito da gidan yari. Mun samu yanci. Mun kada gwamnatin da a sama. Don haka abubuwa sun canza. To ranan nan kofar gidana Malam Idriss ya wa'azi in kuna tunowa. Kofar gidana ce nan gidan Bello Yabo ne komi a faɗi no man's land ne komi babu shakka komi lokacin nan. To haka waɗannan su ne zuwa guda biyu da Malam Idriss ya yi. To ita kariya wanda Malam Idriss Allah ya bashi iko yawa Bello Yabo wallahi bai iya kidanye ta. Bari haɗa muku wasu abubuwa da ba ku san da su ba. Akwai Malam Baffa Hotoro ba yayi zagin Dr. Idriss ba. Duk da yake saboda Allah ya nuna gaskiya ce, na ga Baffa Hoto da ya yi bidiyo yana kuka akan mutuwar Dr. Idriss. Dole ya yi kuka. Kun san kukan da Baffa Hoto ke yi? Saboda ya san ya zalunci Dr. Idriss. Yawa Dr. Idriss zagin da ko kafiri bai kamata ka yi mai iri da balle dan uwanka ahlus sunna. To yanzu abinda ba ku sani ba, kun san menene ummul haba'isun kiyayyar ko rikicin Baffa Hoto da Dr. Idriss? Menene asali? Wallahi ni ne, a kaina ne. Lokacin Baffa Hoto ba ruwa ne Dr. Idriss. Bello Yabo inda duk ya motsa Bello Yabo ya zagi ubana, ya zagi babu wanda bai yi mini ba. Saboda irin yadda Baffa Hoto ke zagi na lokacin yana da 'yan uwa. Sai sun ka bugo mini sun ka ce min Malam don Allah kaka koma kai ne ga yadda yake to alhamdulillah. Amma duk da haka yana yiwa kuma a zagi Bello Yabo ya kyale. To sadda duk Baffa Hoto ya zage ni kafin in bashi amsa wallahi Malam Idriss ya bashi amsa. Sai in ji amsar da Dr. Idriss duk abin da ya kamata in ce Dr. Idriss ya ce don haka ba sai na faɗi wani abu ba. Bari in baku misali. Lokacin da wani mai ji da kai ne yana ji da mulki ya aiko da Kaduna an ka zo Sokoto an ka ɗauke ni kwana biyu kayan a yi sallar azumi cikin azumi an ka tura 'yan sanda da Kaduna an ka zo a kwashe da aka kai an hakulle ni yi sallah cikin sel ko ya ce da yi sallah cikin CID office. Shi ya ɗauka bakin ciki ba ƙone ga uwar ɓarawo a bakin ciki ba uwar ɓarawo shi ya ɗawaito annati an ka shirya mini don haka Bello Yabo sai ya yi sallah tsare bai san sallah 10 sallar idi guda 10 ne gidan yare ba
wannan da tashi ta CID obe ita ta 11 to in 10 ba ta kashe ni ba wannan guda na kashe ni. To shi ne bayan abubuwa sun kwanta sai baffa hotoroko ya biyo baya ga zagin Bello Yabo sai ya ce uban Bello Yabo shi ne Zulhuwaisara. Ai kuna da labarin Zulhuwaisara ko? Madalla da wa Zulhuwaisara ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai manzon Allah ya ce wannan da kun gani cewa da Zulhuwaisara wasu mutane za su fito daga tsatsunsa waɗanda za ku rena sallar ku akan sallar za ku yi kaza za ku yi kaza khawarij kenan ma'ana Zulhuwaisara dai daga tsatsunsa za a samu khawarij sai